da yawa mutane wanda suka sha dafin bokon nan, wannan dafin to sun kai ga su fa zina a wurin su ba komai bace, ba sa jin komai, ba sa kyamata a ƴaƴansu, ba sa kyamata a matansu. to me amfanin wannan irin rayuwa? Al'umma mazinata sun yi yawa, abu ya lalace. Duk al'umman da mazinata suka yi yawa, 'ya'yan zina suka yi yawa a cikin wannan al'umman nan ba ta da albarka. Al'umma ce lalatatta al'umma. Allah ka tsare mu. Abinda banu Isra'ila suka yi ta yi kenan, ka ce ko a halaka su ko a mai da su duk ma abin da aka yi masu sun cancanta. Aka ce hilluna al-hira, saboda suna zina suke, ba sa jin damuwa, suna shan giya ba sa damuwa, suna kaza, su ji kiɗi su ji waka ba sa jin damuwa. To ga yamma yanzu wanda ba a yi, shin zina, jin kiɗin, shan giya ko kiɗi da waka? Haka Ibn al-Qayyim ya magana cikin Ighathatul Lahfan. In dai waɗannan abin suka yawa cikin al'umma, to al'umman nan kuma ta shiga uku.